Yan uwa, ya labarin Temu. Temu dai kamar yadda kuka sani wani sabon application ne wanda aka fito da shi na online shopping wanda a 'yan watannin nan kawai ya fara bayyana a Najeriya. To mutanenmu na Najeriya suna ta yin sayayya ta wannan Temu din, suna ganin abun ba daidai ba. Za ka sai abu, za ka ga babur, babban babur mai kyau ko keke ko mota, za ka gansu da araharsu, amma sai ka saya sai ka ga an kawo maka abun wasa na yara. Yanzu misali, wannan da kuke gani, wannan kun ga AC ne gashi nan ya ganshi a online ya siye shi a Temu, amma da aka kawo masa kawai sai ga ai kawai abu ne na wasan yara. Nan ma ga ta yan riga ce, sai ganta riga ce ta bebu kawai. Bacin wannan rigar kun ga wannan gashi nan drawer ce ita ma ta sa kaya, kawai sai ka siyo sai ka ga abu ne na wasan yara. Kamar yadda kuke gani nan ma ga ta jaka ce ta siyo ta, sai da ta siyo kawai ta ga abu ne na hannu. Nan gas cylinder ce, gas cylinder ce gashi nan shi ma ya siyo ta kawai ya ganta abu ne na wasan yara. Wannan kun ga mota ce ga ta nan ita ma ta wasan yara. Wannan shi ma gashi nan boot ne, a haka an nuna shi kaman wani abin kirki, amma kawai sai da ya so sai ga abu ne na wasan yara. To shi wannan jirgi ma ya siyo, jirgin yaƙi gashi nan ya siyo shi kawai, shi ma ya ga abu ne na wasan yara. Ga wani shi ma ya siyo abun nan ne, wannan abun kun ji sunansa oven, shi ma kawai sai ga shi sai ta gani abu ne na wasan yara. Ga wannan blender ce, ita ma duk ta wasan yara. To sai kawai wasu ma suka fara tunanin Temun nan fa kawai scam ne, kawai ba wani abu bane illa scam. Kawai za a sa ma abu, kawai za ka gan shi ka yi sha'awar saya, sai ka saya, za ka ga abu mai arha sai ka yi odarsa, ba za a gaya ma wani iri bane sai an kawo maka shi, kawai ka ga abu ne na wasan yara. Sai kuma mu nan a Najeriya ba mu fiye damuwa da abubuwa na wasan yara ba, musamman mun ga arha ko muna kokarin mu nemi sauki, muna da son sauki gaskiya mu nan arewa. Yanzu kamar misali, kun ga nan a Temu nake, wannan kun ga gata nan riga ce, amma nawa aka sa farashin ta, gashi nan aka ce naira 762. Kun ga wannan kana gani ka san abu ne sai a hankali. To irin waɗannan abubuwan da dama yanzu nan ba gashi ba, kun ga an sa hoton mota, amma nawa aka sa kuɗi, gashi aka sa 9,000. To yanzu abin da zan nuna muku shine, gashi kun ga nan kamar wannan keke ne gashi, amma sai aka sa farashin 11,000. Kai kana gani dai ka san wannan keken yayi arha sosai gaskiya. To a yanzu abin da zan nuna muku shine yanda zaka gane abu. Temu gaskiya, magana ta gaskiya, Temu ba scam bane, guri ne na sayayya wanda yake genuine ne, kuma duk abin da aka saka maka in dai ka tsaya ka bi shi daki to ba a damfare ka ba gaskiya. Yanzu zan nuna maka yanda zaka gane yanda abu yake a Temu. Kar ka je ka yi sayayya a kamun abu kuma ka ga ba haka yake ba, ka dinga cewa sai mu sun cuce ka. Kamar misali yanzu wannan keken, kun gani gashi nan an nuna keke ne, kuma sai kaga an sa 11,000. To in ka shiga fa bai zama lefa keke suke tallawa fa. Yanzu in ka shiga ka bude, za ka bude shi ne sai ka karanta nan suka ce S-Scale Alloy Mountain Bike Model. Sai gashi nan, kun ga gashi nan, kun ga da ka shiga ka danna wannan me ka gani, kun ga gashi nan an nuno hannu ya dauke shi. Wannan hannun da ya dauke shi me yake nuna? Yana nuna fa abu ne na wasan yara fa kenan, dan keke ne na wasan yara. Kada danna yanzu misali ga sunan nan kala ne, wanda ka danna anan zaka gani gashi nan a ƙasa an nuno, nan gashi an nuno babban keke na manya, amma nan kuma an nuno hoton abin nan yaro ya dauke shi. Kun ga alama kenan abu ne na wasan yara ba keken nan ne na gaske ba. To kaga za ka iya ganewa a nan idan ka ga hannu ya dau abu, ko ka karanta description ka ga abin nan ba haka ike ba, ko ka ga farashin sa bai yi daidai da yanda asalin na original ike ba, to akwai alamar tambaya a kai. Wannan keken fa ba wannan abu ba na gasken bane. Yawwa, yanzu kamar wannan din nan da kuka gani, kun ga dai gashi nan a hoto an nuna ma solar kit ne gaba ɗaya, solar ne da panel da batira da controller da inverter duk a haɗe, amma me aka nuna a farashin su sai aka ce 10,000. Kai ma kana ganin wannan ka san ba wa'annan abubuwan ake ma talla ake so za a sayar ma a 10,000 ba. Shiga ka bude, kana budewa ka duba description ka ga me ake so a gaya ma. Gashi nan suka ce 1 pieces na 30A solar charge controller, kawai ita ce za a sayar maka.
wannan sauran bayanan duk ka rabu da su. Ita kadai ce charge controller. Ka duba hotunan in kai sliding din ka gani ga yanan charge controller ce, ita kadai ce nan gashi nan kun gani ita ce, kun gani ita kadai ce za a sayar maka a wannan 10,000 din. Wancan hoton da kaga an saka kawai na neman kasuwa ne, sai kai order kaga an kawo ma sai kaga charge controller ne. To da haka ake ganewa. Yanzu kamar misali wannan takalmin za ka gan shi a haka kamar takalmi ne wani mai kyau, in an kama wa irin ga irin sosan da kake saya ne kake sakawa, amma shi wannan kana gani ka san ya ci kuɗinsa dama, ya ci kuɗinsa 5,000. to in ka aka kafa aka yi oda wata irin ga irin sosan da kake saya kake sa ne. A nan akwai abubuwa yanzu kamar wannan injin markaɗen, a haka in ka gani za ga wani tiƙeƙin inji ne, amma in ka shiga ka buɗe shi sai kai mamaki ka ce wannan ɗin dishi kaɗai za a sayar ma a 15,000. to su duba sauran hotunan ko kuma ka karanta nan gurin. Kun gani ga yana an ce one piece is number 5 household multifunctional and multipurpose material processing machine a 15,000. ya ci kudinsa, amma duba sauran hotunan ka ga wani iri ne. Kun ga asalin sa yanda yake, to in kai la'akari da wannan hoton sai ka zata wani gingimewan abu ne, sai ka tsorata ka je ka siyo shi, sai an kawo sai ga ai kaman haka dan mitsitsi ne a hannunka zaka dauke shi. Kun gani dan haka din ne yake, wancan hoton kawai an saka shi ne yanda zai ja hankalin mutane. To haka Temu take magana ta gaskiya, kuma kowane mai irin kasuwanci iya kokari ya kambama abinsa. Akwai abin da kana gani ka san kudin sa ne. Yanzu kamar wannan din nan kun gani gashi nan ba a samar farashi mai sauki ko mai yawa ba, 1,800 wata kudin sa ne. to da haka ake ganewa. Sai mun haɗa a karo na gaba zan nuna muku yadda ake sayayya a Temu.